Sanni da kasuwa. To sanni dai. Ina fatan kin gane ni. Ni ko na gane ka. Ku ne ranar nan ka zuba mu bishiya. Haka ne. Amma ki gafarce ni. Ranar na yi nauyin baki. Da baka ce kana so na ba ko? Ya aka yi kasan da haka? Saboda na fahimce ka, ka gode ma Allah da baka ce kana so na ba. Saboda me? Saboda ina kallon fina-finai, ina sauraron labaru, ina karanta littattafai, ina ganin soyayyar mai kuɗi da talaka yadda take shan badakala. Don haka ba zai taɓa faruwa a kaina ba. In kika haka baki adalci a gare ni ba. Kamar yaya? Kin san kowane ɗan adam da nashi hali. Kamar yadda cikin masu kuɗi akwai macuta kuma mayaudara. Haka cikin talakawa ma akwai su. Kamar yadda kasan cikin talakawa akwai na ƙwarai kuma na gari. Haka cikin masu kuɗi ma akwai su. Amma yanzu ina so ki fahimce ni. Kamar yaya fa? Ki bani dama ki amince da soyayyata. Ko dan in zama mutum na farko wanda zai zama aya a gare ki. Sannan kuma na miki alƙawari ba zan taɓa auren wata in baki ba. Salonka da ƙwarin gwiwarka da zubin fuskarka ba su yi kama da irin matutan samarin zamani ba. Amma ka tabbatar da abin da kake gaya mini har cikin zuciyarka yake ba iya baki. Na tabbatar. Ina son na baka wata kyauta sai dai ba san ko ka ci bishiya ba. Sai in ba daga hannun ki ta fito ba.